Shugaba Trump ya ɗau alwashin cewa yau zai kai hari mai zafi ƙasan Iran, kuma ya yi yunƙurin cewa zai ƙwace oil infrastructure na ƙasan Iran wato Port Island. Ya ce oil and gas infrastructure zai yi ƙoƙari ya ƙwace ya zama under American control. Sannan a bisani ya yi bayanin cewa ƙasan Iran suna ba su wahala wurin tattaunawa kawo ƙarshen wannan matsala tsakanin ƙasan America da Iran. Inda su Iran ɗin completely suka yanke tattaunawa gaba ɗaya sun ce sun yanke tattaunawa tsakaninsu da America. A yanzu babu tattaunawa tsakaninsu da America. Idan kuka tuna jiya da daddare ƙasan Iran ta kai hari a Bahrain inda ta kai Al-Ude, Al-Jaba, Al-Salam, sannan kuma Sheikh Isa Air Base sansanin soja da ke Bahrain and Kuwait, inda ta kai hari a communication antenna that is communication tower inda ta yi destroying ɗin shi. Sannan kuma radar installations duka wanda is linked to America shi ma ta kai mishi hari, ta yi sanadiyyar rusa ta. Sannan kuma ta kai hari a wurare da dama ɗaya-ɗaya har guda 18 inda ta yi amfani da Kebar Shakan wani missile ne sabon missile ɗinta. Daga yanzu ƙasan Iran ta ce za ta ringa amfani da advanced missile nata wato sabbin missile ɗinta da ta gina ba ta jima da ƙera shi ba, shi za ta ringa amfani da shi. Kuma ta gargaɗi ƙasashen Larabawa musamman GCC countries, Gulf Cooperation Council wanda suke ba da sansanin sojansu wurin kai hari wa ƙasan Iran, suka ja kunne suka ce fa su ne in the receiving end, su ne za su ji a jikinsu idan ba su daina wannan abin da suke ba na ba da sansanin sojansu wa ƙasashen America. Suka ce su kuma ba za su gaji da rusa duk wani infrastructure nasu ba. Sun ja kunnensu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba cewa su daina ba da sansanin sojansu wurin kai hari da ake yi wa ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa kuma sojojin juya halin ƙasan Iran sun rufe mashigan Strait of Hormuz dindindin, suka ce a yanzu sun rufe shi ba wani jirgin da zai ƙara wucewa Strait of Hormuz. Suka ce sun yi haka ne ba don komai ba saboda yanzu suna cikin yaƙi tsakaninsu da America. Sannan kuma labarin gidan talabijin na Isra'ila ya ruwaito cewa ƙasan Iran ta nitsar da babban jirgin yaƙin ƙasan America wanda suka yi engaging ɗin harbe-harbe a Strait of Hormuz a jiya, inda su sojojin ƙasan America sun yi yunƙurin wuce Strait of Hormuz wato su buɗe Strait of Hormuz aka yi yaƙe-yaƙe. Allah ya ba da nasara ko kuma nasara wa ƙasan Iran ta harbo jirgin ruwan yaƙin ƙasan America inda ya yi sanadiyyar rushewa. Amma sai dai duk wani kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma da America ba su ruwaito wannan labarin ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.